Kamar yadda ta tabbata kotun koli ta sanya ranar sauraron wannan shari'a ta Abba Kabir Yusuf da Gawuna, gaskiya wannan zaman ya dan bambanta da zama na baya na kotun ɗaukaka ƙara. Domin kuwa a kotun koli mafi akasarin al'adar kotun koli ita ce duk lokacin da aka ɗaukaka ƙara, to shi mai ɗaukaka ƙara zai gabatar da duka takaddunsa da duk abin da yake jin cewa yana da ƙorafi a kai, kuma za a yi masa izini ya sadarwa da ɗaya ɓangaren su ma duka irin wannan takaddu. Su ma ɗaya ɓangaren za su rubuto takaddunsu da duk abubuwan da suke da shi na amsa su gabatar a kotun ɗaukaka ƙara. Idan akwai wani abu da muke ce ma cross appeal, wanda a yanzu haka ɓangaren Gawuna sun yi wani abu da ake cewa cross appeal, ma'ana sun zaɓi wasu daga cikin hukunce-hukunce su ma sun ɗaukaka ƙara a kansu. To ala kulli halin duka waɗannan abubuwan already an riga an gabatar da takardu ga kowane ɓangare sassan shari'a gaba ɗaya, kuma an gabatarwa da kotu. To a ranar Alhamis ɗin da kotu ta saka, tunda kotun koli ce, kowane ɓangare zai gabatar da waɗannan takardu gaban kotu, wanda bayan kammala gabatar da takardu a nan ne kotu za ta sa ranar yin hukunci. Kaga kenan kai tsaye so nake da ce maka zama ɗaya kotun koli take yi, wanda daga shi sai hukunci ne. Kuma shi wannan zama abin da kawai ake bukatar lauyoyin kowane bangare su yi shine, na rubuta takarduna na ɗaukaka ƙara mai lamba kaza da kwanan wata kaza, kuma ina gabatar da ita ga wannan kotu, kuma na sadarwa da abokanan shari'ata. Su ma ɗaya bangaren za su tashi su yi irin wannan abin, cewa su ma sun gabatar da hujjojinsu da suke tunanin wancan ba akan daidai yake ba, kuma hujjar tana ƙunshi akan takardu masu adadi kaza da kwanan wata kaza. Idan kowa ya gabatar da kotu takardun da ya rubuta ko kuma hujjojinsa a rubuce, sai kotu ta saka ranar yin hukunci. A wannan gaba ne kotu za ta saka rana ta karanta abin da kowa ya faɗa, sannan ta yi hukunci ta faɗi matsayarta. Wannan shine abin da yake akwai. To ko a wannan gaba Barista Ghazali za ku iya hasashen yadda wannan shari'a mai cike da sarƙaƙiya a hukuncin ta ka iya kasancewa, duk da dai an ce ita shari'a mace ce da ciki? Tunin Murtala, lallai wa rasulihi, maganar yadda muke ko yadda zan fahimci wannan shari'a za ta kasance gaskiya abu ne mai wahalar gaske, musamman duba da abubuwan da suke faruwa yanzu a bangaren shari'a na ƙasar nan gabaki daya, ma'ana bangaren judiciary. Duk wanda ya kwana ya tashi yanzu a Najeriya yana sane da cewa ko kuma yana da cikakkiyar masaniya akan irin lalacewar al'amuran shari'a, ta yadda yanzu kusan a irin wannan lokacin ma dai al'amuran shari'a ko kuma in ce bangaren shari'a ya sami baƙin fenti a idan duniya gabaki daya. Wannan dalilin ne zai zamto kamar ganganci yanzu ka yi hasashe cewa me zai iya zuwa ya dawo a wannan hukunci da kotun ɗaukar ƙara za ta yi, inda a lokutan da ake zaune lafiya ne ake kwatanta yin daidai kuma ake amfani da dokokin akan daidai. To da yanzu nan sai mu yi hasashe, kuma bizillahi ta'ala za ka tarar da wahalar gaske ba hakan ne zai faru ba, saboda ai cewa aka yi doka, kuma dokan nan ga ta nan a sarari take, kowa ya karanta zai iya fahimtar ta. Saboda haka yin hasashen me zai faru a kotun koli al'amari ne mai wahalar gaske, tunda abu ne wanda ka sani cewa yanzu ma ta fuskoki guda biyu mutane suke kallon shari'un ƙasar nan, cewa shin an nemo maganin matsalar a siyasance, saboda kamar in ka nemo maganin matsalar a siyasance har ya fi maka sauki akan ka nemo matsalar ta a shari'ance. Saboda haka yanzu a teburin mai shayi ma yanzu za ka dinga jin ana tattauna matsalar cewa kafin ka samu hukunci a kotu, in dai matsala ce ta siyasa, to ka fara nemo matsalar a siyasance kafin ka nemo ta a shari'ance. Wannan shine ya nuna maka makura da muka kai a ƙasar nan wajen lalacewar ɓangaren shari'a. Sai dai mu ce Ubangiji ya shigo cikin al'amuranmu. Me zai faru Allahu ta'ala a'lamu, amma dai komai mai iya faruwa ne.